Sauraro ko ka san gidan shugaba Muhammadu Buhari ko kuma in ce gidansu inda aka haife shi ya taso kuma a cikin garin Daura? To shi ne da ka biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka domin ka samu wannan labarai sannan kuma ka dinga samun labarai na gida da waje. Kar ka manta dai muna so ka lallaba ka danna mana subscribe a channel ɗinmu. Idan kuma ka subscribe tun a baya muna so ka yi like ka sharing bidiyon mu domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe. Wannan hoton da kuke gani shine asalin gidan da aka haifi shugaba Muhammadu Buhari a garin Daura. A nan ya taso kuma a nan yayi yarintarsa. Me za ku ce da wannan hoto da kuka gani? Shin ya dace a bar wannan gida a haka ba tare da an gyara shi ba? Wasu dama suna cewa dai shi dai Buhari ciki ne mai manta kyautar jiya, domin da ya waiwaye wannan gida da ba a gan shi kamar haka ba. Wasu kuma suna ganin ra'ayi ne na 'yan mazan jiya, ba zai iya ɗiba kuɗin gwamnatin tarayya ya zo ya sa a cikin wannan gida a gyara shi ba. Amma ga hoton Aisha Buhari nan, ga hoton Osinbajo da hotonsa kuma a jikin wannan gida dai da kuke gani haka. To yanzu wannan gida ya koma gidan tarihi ne ko kuma an bar shi ne a inda yake tunda, ko kuma ya zama gidan tarihi kenan? Me ra'ayinku akan barin wannan gida da aka haifi shugaban Muhammadu Buhari a lalace a haka? Shin hakan ya dace ko bai dace ba? Ka bayyana mana ra'ayinka a wannan tunan tamu. Mun gode, kuma kar ka manta da ƙarshe muna so ka danna mana subscribe kamar yadda kuka saba dannawa. Idan kuma ku yi subscribe tun a baya muna so ku yi like, ku danna mana ƙararrawar sanarwa a wannan tunan tamu mai albarka. Mun gode, Allah ya bar zumunci.